so domin ya arziki na kikan tsare. Wayya ka kira ta mana. Wallahi tun ɗazin nake kiran wayan ta bai shiga wallahi. Gaskiya aka samu ya kamata a samu a kira ta. Wallahi yana ta kira bai shiga sai dai ba mu samu yaro mai aika ba. Oke to ai ga wani yaro can na gashi yana ta uwa. Maganganu yayya. Zo mana. To ai yanzu maganar da za a yi yanzu. Bazawara 500 budurwa kuma 1000. Kiran da zaka mana a nan gidan ya ba Ba sai kuɗi. mun ba kuɗi. To ai kun ga nan lai ba wai kalan ghetto area bane da za ku samu yara anyhow ku ringa aiken su. Kun gani? Yanzu dai abin da za a yi kenan in je ne in kuma kai in je ne. Kawai je ya kira, je ya kira. A'a na mama mance. Ba ku bani kuɗin ba kuma menene sunanta? Sunanta Fatima. Oh no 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 no. Ya ce kenan. Gaskiya ne. Maganganu yayya. Haka za su ta yi su gaji. Waya ne. Wallahi fa na je ba ta nan fa. Kuɗin mu fa. A ba ai ciniki kuma ba ƙarya. Na rantse da Allah na isa in ci kuɗin. Na rantse da Allah baka isa ka ci kuɗin mu ba. Na rantse da Allah na isa in ci kuɗin ku. Kuna da kafa gudu ku zo mu. Oh no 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 no. Yari yana mutane. Wai.